inna lillahi wa inna baba Ko dai ji da munafurcin ku dan ni wallahi yan ƙauyen nan kun saka ni a gaba. To ya isa ka ba na son rashin ta ido. wallahi kina tsaka mai wuya. To ai ko idan har haka ne ba kashe ta zan yi ba, amma sai na tozartar da ita. Ya kika zo kika tsamu a tsaye kamar zamani. Anya ko Inuwa yana so ya gama da duniya lafiya kuwa? Damuna ta wuce rani ya zo ka tattara kuɗaɗe kai wa yarka aure, wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan yarda aure na ya mutu a dalilin ki ba. Ku tana Allah ki bani guri ki bar min gida ai. Ban waye na ana miki magana kina ji. Ba ki ba bane ana miki magana. Mai karfi ka manta da maganar iyaye na ne. Buri na kawai ku dauke Nafisa. Kana ji ba kana gani ba a gaban ka fa. Kuma ni shiru. Yanzu dan Allah an ba a baku kuɗin nan ba kashe mu za ku. Ke tambaya ma kike yi? Kar Allah ware. Ba da kalmar shahada domin ku gunduwa za mu yi da ku ana. Shine magana. Dan Allah kar kai mana. Wannan ƴar ta ai ta dace da kai damu. If you wanna body, come and shake your body. If you wanna body, come and see. Ovalin. Duk ranar da ka sai da gurin nan, ka sai da zaman lafiya a cikin gidanka. Na yi lidama, na yi takaici. Da Allah malam da ka zai da gidan. Da Allah fice. Zaki kuma wannan magana haka. Kai zaki. Tun da ka kare mun irin wannan kalamun wallahi sai na karami ina binne ka. Zaki wallahi kai ba abokin tafiya bane. Ka dalla malam bace ka ban guri. Allah ku ya ta Allah. Ya shi dan gora gora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina gidana sa'annan kina gaba ne. To sai ka bari idan ya mutu sai ka zama uban nata. In ba ni ne babanta ba ai baban mu ɗaya ne ta. Dakata da Allah mala. Wannan irin rayuwa haka? Kuma wallahi in kika yi wasa to zan ɗauki matakin da ba zai miki kyau. Wallahi sai kin bai gidan da baki sai ki zauna min a cikin gida ba wallahi sai kin Rayuwar zamani yana nan tafe.